Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A bidiyon mu ne mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata guda uku da mutuwar auren su ta jijjiga al'umma. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu. Inganci TV. Da farko, mutuwar auren tsohuwar jaruma kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Mansura Isa da kuma jarumi Sani Danja. Mutuwar auren su dai ta jijjiga al'umma da dama kasancewar yadda suka jima suna tare kuma Allah ya albarkace su da samun karuwar 'ya'ya har 4 a tsakani. Bikin jarumi Sani Danja da Mansura Isa dai na ɗaya daga cikin bukukuwan da za a ce ba a taɓa yin irin su ba a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood duba da irin hidindimu da shagulgula da aka yi ta yi. Al'umma da dama sun samu halartar bikin daga ciki da wajen ƙasar Najeriya. Bikin nasu dai shine biki da aka shafe sama da sati ɗaya ana ta shagulgula iri daban-daban. In za ku yi tunawa dai a shekarar 2007 aka yi auren Sani Danja da kuma Mansura Isa. Sai dai kwatsam a cikin shekarar 2011 labarin mutuwar aurensu ta zo wa al'umma. Lamari ne da ya matukar jijjiga al'umma kasancewar yadda suka shafa sama da shekaru 14 suna tare amma kuma lokaci ɗaya a ce aurensu ya mutu. Lamarin da ya haifar da cece-kuce musamman a kafofin sada zumunta na zamani inda al'umma da dama suke ta ganin dama can jaruman Kannywood ba son zaman aure suke ba. Sai dai daga baya jaruma Mansura Isa ta fito ta yi bayani inda ta ce ba wanda ya fi ta son ta zauna a gidan mijinta kuma ba su so mutuwar auren nasu ba saboda sun ba wa mutane kunya. Sai dai hakan shine maslaha ta yadda kowa zai yi rayuwarsa yadda yake so. Na biyu, mutuwar auren jaruma Wasila Ismail da kuma jarumi Al-Amin Ciroma. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya jijjiga al'umma ba iya masana'antar shirya fina-finan Kannywood kaɗai ba, hatta al'ummar gari ma sun jijjiga da samun labarin mutuwar auren wannan jaruma. Kasancewar sun shafe sama da shekaru 20 suna tare a matsayin mata da miji. A cikin shekarar 2021 dai, mujallar fim ta yi hira da jarumi Al-Amin Ciroma dangane da sirrin ɗorewar aurensu inda ya ce sun sha gwagwarmaya sun yi haƙuri da juna sosai kuma za su ci gaba da haƙuri da juna don ganin sun ba wa maraɗa kunya musamman ma ganin yadda ake wa jaruman Kannywood ba sa son zaman aure. Ya bayyana hakan ne a lokacin da auren nasu ya cika shekara 20 kuma suka yi murnar cikar su shekara 20 da aure. A tsawon shekara 20 da suka yi ta aure Allah ya albarkace su samun karuwar 'ya'ya guda 5. Maza guda 2 mata guda 3 sai dai Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin mazan. Sai dai cikin akasi a cikin shekarar 2023 da muke ciki aka samu labarin mutuwar auren nasu inda mujallar fim ta wallafa labarin mutuwar auren nasu bayan sun shafe sama da shekaru 20 da wani abu. Hakan dai ya jijjiga al'umma da dama. Al-Amin da Wasila dai na ɗaya daga cikin jarumai da ake ganin aurensu ya yi karko sosai wanda in an tashi har ma kafa misali ake da shi duba da yadda suka jima a tare. Dama dai al'umma sun jima suna zargin jaruman Kannywood mata da rashin son zaman aure inda jaruma Wasila ta yi kokarin ƙetare wannan siraɗi sai dai cikin akasi daga ƙarshe aka samu su ma auren nasu ya mutu. Na uku, mutuwar auren jaruma Zahra'u Shata wacce ta kasance jikanya ce ga tsohon mawakin nan na gargajiya wato Dr. Mamman Shata. Mutuwar auren ta ta zo mutane da dama da mamaki kasancewar yadda ta jima a gidan miji. Jaruma Zahra'u dai ta yi tashi ne tun a shekarun 2000 a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kuma jarumar ta yi aure na kece ne a shekarar 2004 inda ta aure wani ɗan kasuwa a jihar Kano mai suna Alhaji Marwan. Tun bayan da ta yi aure dai aka daina jin ɗoriyarta a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sai dai sa'i takan zuwa shafukanta na sada zumunta inda take dan wallafa hotunanta tare da mijin nata da kuma 'ya'yanta. Ta shafa tsawon shekaru 19 tare da mijin nata inda Allah ya albarkace ta da samun karuwar 'ya'ya guda 4 maza guda 3 da kuma mace guda 1. Sai dai ita ma cikin akasi a cikin shekarar nan da muke ciki mujallar fim ta wallafa labarin mutuwar aurenta. Wata daga cikin ƙawayen jarumar ta shaida wa mujallar fim cewa jarumar ta taka rawa sosai wajen ganin auren nata ya mutu duba da yadda take ganin jarumai a yanzu suna shiga suna fita cikin manyan motoci suna sayan gidaje suna tafiya kasashen waje domin shakatawa. Hakan ya taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar auren nata.
Auren nata dai ya yi watanni da mutuwa kafin a samu labari, kasancewar tana gidan mijin nata inda ta yi idda, sai dai daga bisani ta tashi daga gidan, wanda hakan ne ya sa mutane suka gane auren ya mutu. A yanzu dai tsohuwar jaruma Zahra'u ta tare a gidan da ta kama a wata anguwa mai suna Tudun Yola a garin Kano, inda ta tare a gidan tare da 'ya'yanta. Dama dai tuntuna al'umma sun jima da yi wa jaruman Kannywood ɗin mata zargin rashin son zaman aure, kasancewar yadda za ga mace ta yi aure ba a jima ba ta fito. Wasu kuma duk suna jimawa a gidan mazajen nasu, amma za ga daga bisani sun sake fitowa sun koma sana'ar tasu ta fim. Muna dai fatan Allah ya shirye mu baki ɗaya. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.